Jama'a assalamu alaikum. Ina ma'abota kallon fina-finan Hausa a wannan zamani. Ga wani gagarumin albishiri za mu fara haska muku wani ƙayataccen shiri wasan kwaikwayo na Hausa mai suna Gida da Waje a tashar mu ta YouTube channel mai suna Al-Sharif TV. Kada ku sake a baku labari. Zaɓen mu kai kenan karatun boko. Don haka zan ba kowa dama. Lallai akwai matsala. Ai wallahi ba za ta taɓa sabuwa ba kuma ba za mu yadda ba sai mun ɗau mataki.